to wannan yana tambaya mai hukuncin yin kitson namiji a musulunci. Wannan akwai ɗan ishu a kai, shi yasa nake so ku saurara. Amma dai wannan yana so ya faro ta ne, saboda abin da ya jawo ma wannan abin na ji mamakin ya zo kamar coincidence ne. Satin da ya wuce wani ya kira daga America yake cewa da ni menene hukuncin yin kitso ga musulmi. Sai na gane cewa ɗalibin ilimi ne, ya san abin da yake. Hadisi ne ya tabbata a cikin sunan Tirmidhi da kuma sahihu Muslim cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan gashinsa ya yawa yakan kitsa shi, ya kitsa ya yi masa layi 4, shine wato gashin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawa fiye da yadda duka ke tsammani, so da yakan sauka har kan kafadarsa. Kuna jin wannan da kyau? Hadisi ne ba na ce muku yana ina, ta yi ba ku taba jin wannan ba. Sannan yana nan a cikin sunan Tirmidhi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira yana isowa Makka, wata daga cikin sahabbai take ruwaitowa cewa farkon abin da na hango da annabi sallallahu alaihi wasallam shine kyan kitson da ya a kansa, aka kitsa masa guda 4 a kansa. Kun ji wannan hadisi? To wannan shi yasa nace muku wannan tambaya very crucial. Saboda haka baka zuwa kai sauri kai condemning shi. Abin da yasa ya tambaye ni haka yace saboda su a can normal ne maza su yi kitso kamar yadda kuke gani, yan kwallo suna yi, sauran mutane suna yi, sannan sai ga wani mutumin kirki ne ma sai ga yayi. Yace to limamin masallacin su ne yi kitso amma farar fata ne, sai wani bakin fata sai ya ce wallahi ba zan sake bin sa sallah ba, wannan mata maza ne. Shi ne sai aka ji ga wa liman din, sai kira shi ya ce take it easy, sai bude mishi wannan hadisin ya gani, ya ce ina so in yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba gani ba guda 4 ne. Sai shiru shi ne ya tambaye ni. To kun ga wannan shi yasa nace muku abu ne very crucial, dama kuma nace muku critical issues ne, za ku iya budewa. Gaskiyar zance shine ba ka ɗora hukunci generally akan kowa kuma akan ko'ina. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da a al'adarsu, a ɗabi'arsu ba laifi bane don kayi, amma ta yiwu a yanzu idan kayi zai iya zama laifi. Akwai abin da al'adarsu annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi, amma yanzu kana iya yin kayanka. Wannan magana da muke akan kitso al'ada ce. Don haka idan ku a al'adar ku an ɗauka mutanen banza ke yin abu, to ba za ka ce don annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kai ma bari ka yi ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ne amma bai yi umarni ya ce a yi ba. Akwai abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su saboda kabilarsa shi balarabe ne, haka ake yi a wurinsu a zamaninsu, to ba za ka ɗauka sai ka ce sunna ne kai ma dole sai ka yi ba. Ina fata a fahimta. Idan ku a kabilar ku a al'adar ku ba a yi, in ba ku misali, annabi sallallahu alaihi wasallama kayan da ya fi saba sawa shine ya ɗauko zane ya ɗaura, sannan ya ɗauko mayafi ya yafa. Kuna gani yadda ake yin shiga in an yi ihrami na 'yan aikin hajji, wannan shine galibi adon da suka saba yi a da. Amma kana iya ɗaurawa sai kuma ka kawo riga ka sa. Kuna fahimta? Mata kuma suna sa doguwar riga ne, ba sa ɗaura zani, sai dai su sa wando a ciki. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi rahama wa duk mata masu sa wando. Ya taɓa ganin wata mace tana kan doki sai ta zo za ta faɗi haka, sai sauri ya kau da kansa, sai aka ce ai ta sa wando, sai ce to Allah ya mata rahama. Kuna fahimta? Mu kuma mata a yanzu ba sa sa wando, sai su sa zallar zane ko su sa skirt, ta yadda inda za su faɗi za su iya tsiraici. Amma su suna sa wando a ciki, in ya sai su sa doguwar riga. Maza kuma sai su ɗaura mene zani, sai dai su sa kamfai a ciki. Kuna gane bambancin? Wannan abun al'adar su ce, haka suke dressing. Yanzu kana so ka ɗabbaka sunna sosai, sai ka yi wannan sannan ka danna rawani, ka rike sanda, sai ka fita ka sa aswaki.
haka annabi sallallahu alaihi yawanci yake fita. Amma wannan adon zamanin su ne. Ko mu yanzu a nan da muke Najeriya, da ake arewacin Najeriya, don Allah, adon 1970 shine irin adon yanzu? In ka ga babanka a da yadda ya ɗauki hoto da irin yadda ya bar su ma ya caka bairo a ciki, ya sa wani katon takalmi da wani wando daga sama, daga ƙasa kuma an buɗe yana jan ƙasa, kai yanzu za ka yi irin wannan adon? In ka yi irin wannan ado ka fito za a ce kuna fahimta da kyau? Haka kuma abincin da ake dafawa a gidansa shi ake dafawa yanzu a gidanka? In ya zo cefane irin abin da ake saya a gidanka shi yake yi cefane? To ba za ka ce sunna ne bari ka sayo irin abin da ake ci a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, dabino da ruwa. Kaga in ni ne na baka yata kana bata dabino da ruwa, wallahi zaka so ku mun yata. Sai ka ce sunna ne Aisha ta ce haka ake, a'a